saka cikin raina, ni nake so Khadija, kin ji 'yar autar mata. Ni ke ce zan ba sarauta, 'yan matakin misrata, miƙo hannu na baki kyauta, kin ji Khadija 'yan mata. Khadija mai tarbiya, ana faɗin kina da kunya, ga ladabi gun manya, zo Khadija 'yan mata. Yawwa ummar loki na Khadija, makiyanku sun shiga danja, za su ja da ikon Allah. To ƙaryan munafiki ko munafuka da za ya raba ku. Abba loki, abba loki, abba loki na Khadija 'yan mata. San kina rikirkita ni, yakan sani cikin tunani, yace zaɓi a gare ni, auren ki shine burina. Ni Allah ya bani ke, tudu mu tsallake, maƙiyan mu su fassakai, su gan mu muna ta darawa. Ke nake so Khadija, kin saka cikin